To jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka ga kuma labaran duniya mai karantawa Muhammad Sa'id Bobi daga nan tashar Dada a Chaza TV. Ga kuma kanun labaran. Akalla mutane biyar suka hada da basarakin gargajiya, matarsa, yaro da wasu mutane biyu ne aka kashe a ranar Alhamis da daddare al'ummar Olegbulu da ke karamar mulki ta Agatu a jihar Benue. Wata ƙungiyar mata mai suna Wives Movement for Senator Muhammad Sani Musa 313 yau ta kaddamar da faɗakarwa akan amincewa da ci gaban shugabancinsa. Akalla an kama mutane biyu da ake tuhuma kashe wani matashi ɗan yiwa ƙasa hidima mai suna Benjamin Muhatle Une. Ga kuma cikakkun labaran. Akalla mutane biyar da suka hada da wani basarakin gargajiya, matarsa da yaronsa da ma wasu mutane biyu ne aka kashe a ranar Alhamis da daddare a al'ummar Olegbulu da ke karamar mulki ta Agatu a jihar Benue. An samu labarin cewar makasan waɗanda suke akan babura guda biyu sun mamaye gidan basarakin ne da suka buɗe wuta a kansa da iyalinsa kafin su tsere daga inda suka aikata wannan al'amari. Mazauna yankin da aka zanta da su ta wayar tarho sun bayyana cewar mutanen su hudu ne kuma ana tuhumar makasa ne. Rahoton ya kara da cewa daga nan sai suka zarce zuwa gidan da ke makwabtaka da gidan sarkin, da nan ma suka harbe wasu mutane biyu har lahira kafin su tsere daga inda suka aikata wannan al'amari. Ganau ya ce da farko barayin ba a yi tsammanin mugaye ba ne, saboda sun gaisa da mutane lami lafiya da yaran mazauna wannan yankin, saboda haka ba wanda ya yi tsammanin miyagu ne. Amma da shigar su gidan sarkin sai suka buɗe wuta, daga nan ne fa sai mutane suka tsorata, kowa na gudun kare ransa. Sun ta buɗe wuta har na tsawon mintoci 20. Bayan nan ne suka wuce gidan da ke makwabtaka da sarkin, nan ma suka kashe wasu mutane biyu, sannan suka yi wa ɗaya rauni kafin su tsere. Wata ƙungiyar mata mai suna Wives Movement for Senator Musa Sani 313 yau ta kaddamar da faɗakarwa akan amincewa da ci gaban shugabancin ɗan majalisar dattijai da ke wakiltar gabashin Niger, wato Senator Musa Sani 313. Shugaban ƙungiyar a jihar Niger, Fa'iza Sha'aibu, ta ce sun shirya wannan faɗakarwar ne don faɗakar da mata akan ƙoƙarin da sanatan ya yi, musamman ma na ɗaukan nauyin karatun ɗalibai sama da 200 zuwa ƙasashen waje. Fa'iza Sha'aibu ta ƙara da cewar wannan yana ɗaya daga cikin dalilansu na nuna goyon bayansu ga shugabancin sanatan, wanda hakan yasa suka sanya wa shi wannan faɗakarwar taken Women United for Proving Leadership 313 again. Ta ce sun kuma nuna goyon bayansu ga shugabancin gwamnan jihar Niger, Fama Umar Muhammad Bago. Labaran duniya ke sauraro daga nan tashar Achaza TV da ke nan birnin Mina. A ranar Juma'a ne sojoji suka soma shari'ar jami'an sojoji su 36 da aka kama kuma aka tsare bisa ga zargin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Hakan ya zo ne a lokacin da lauyoyin da suka hada da wani babban lauya na Najeriya suka ɗora laifin a kan shari'ar da aka yi wa sojojin a asirce da cewar ya haramta. Suna korafin cewar doka ta tanadi kamanta gaskiya na sauraro a kotun soja, kuma dokar soja ta tanadi yin shari'a a bayyane. Rahotanni sun nuna cewar ana tsare da su waɗannan jami'an sojojin ne tun watan Oktoban bara akan zargin aikata shi wannan laifi. Da aka soma yin wannan shari'an a ranar Juma'a, an hana 'yan jaridu shiga, su da suka zo tun da misalin karfe 8 na safiya, wanda aka gudanar da shari'an a Scorpion Mills a Sokoro da ke Abuja. Akalla an kama mutane biyu da ake tuhumar kashe wani matashi ɗan yiwa ƙasa hidima mai suna Benjamin Osuwardo Une. Rahotanni sun nuna cewar 'yan banga sun yi wa Une duka ne har sai da ya mutu, kwanaki kaɗan akan cewar shi ɓarawon babur ne
a karamar hukumar mulki ta Barko da ke jihar Benue. Da yake bayani akan abin da ya faru, jami'in huɗa da jama'a na 'yan sandan jihar sufurtandan 'yan sanda Eti Odome a wani zantawa da aka yi da shi ya tabbatar da kama su waɗannan mutanen da ake tuhuma. Odome ya ce wannan al'amarin ya faru ne da misalin karfe 11 na dare kusa da sakatariyar karamar kwamiti ta Burkun. Wasu miyagu suka kai wa shi wannan mamacin farmaki da zargin barawun babur ne, sai dai binciken farko ya nuna cewar zargin da suka yi ƙarya ne, kuma babur ɗin na shi wannan mamacin ne. Ƙarshen labaran duniyar kenan, kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Akalla mutane 5 da suka hada da wani basarakin gargajiya, matarsa, yaro da kuma wasu mutane 2 ne aka kashe a ranar Alhamis da daddare al'ummar Oleburu da ke karamar hukumar mulki ta Agatu a jihar Benue. Wata kungiyar mata mai suna Wives Movement for Senator Muhammad Sani Musa 313 yau ta kaddamar da faɗakarwa akan amincewa da ci gaban shugabancinsa. Akalla an kama mutane 2 da ake tuhuma kashe wani matashi ɗan yiwa ƙasa hidima mai suna Benjamin Musaje Ume. Ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu.